da umma ba ta da yadda zaki so kin fi son yara kuma umma scissors take so ke kuma shan gindi kuke so to duka kun yi girman banza kun zama asararru kuma ba wata kutumar uwar da take cewa a kira ni a yi min magana me yake hada ni da sodili zan ci durun uwarta an fito ba gashi fito ki magana ta ce Nabila kuma Nabila arzikin da take da shi ma ni ba ni da shi kuma ni wannan yar uwa ta ce dan kutumar ubanku duk sakan daya Bilsok na rantsi da Allah duk duniya ina ganin mutuncinki amma yau babu ke kika mun rantsuwa a tunanina kina da ilimi kina da tunani kuma na dake da sunan mahaifiyarki baki ga daraja to kika bu umma karki tunanin ke da umma akwai mai ganin mutuncin da nake gani a cikin ku babu saboda yadda naga gindin umma ka kika bude gindi ta inda kika haifi Ibrahim na zauna ina shan gindinki kin ga ku ba sauran mutunci tsakanina ni da ke kin ci ni kuma ko a gaban wa zan faɗa kin cin saboda kin ci ne kin gane to umma ko ita biyo ki ta kula ki bai kamata ki kula ta ba amma tunda kin ce haramci daidai ne a gurin ki ban ga laifin ki ba dan kin yi dama harkan nan babu halacci babu amana kafin ki bu umma kar ki manta kin bu Fa'isa S Garba na kyale ki kin bu Asiya na kyale ki ni dai na miki na rama akan ta abace ko kuma ba cin ta abace ki wato ni na san babu amana kuma na san ba za ki so umma ba dan wani abu so da umma ba ta da yadda za ki so kin fi son yara kuma umma scissors take so ke kuma shan gindi kuke so to duka kun yi girman banza kun zama asararru kuma ba wacce ta isa ta ga magana a cikin ke da umma inji ko ku zagen da bazan raso da ba wacce ban ga tsuliyar ta a cikin ku ba girma ya fadi na rantse da Allah Bilsok daidai nake da ke kuma a gaban kowa zan iya miki tijara zan iya miki kowa duk wanda ya shiga harkata saboda me ko banza Bilsok duk girman ki duk mutunci ki duk kan da ki saka sirara nake kallon ki so na riga na ga gindin ki ashe ran zuwa kika nuna baki san darajar wallahi ba kin je ibada kun je garin inda annabi yake kwance kuna hada lesbian da Abdul da ya muku kawalci kun yi asara ibada ku ba ta karbu ba na rantsi Allah da inda zan Bilsok na ba labari kun hada lesbian da ke da umma a Madina wallahi kun yi babba asara ubangiji Allah ya dawo da ku a lesbian kuma yadda kuka yi ubangiji Allah ya muku Allah ya tona muku asiri har karshen rayuwarku na rantse da girman manzon Allah Bilsok in lesbian abin yi ne Allah ya dawo da ke a ciki jahannama na jiran ku ubangiji Allah kada ya yayi muku ya bakku a ciki ibada take ta banza ce da rantsuwa da take ta banza ce ban ta nan san ya gani kana kalaman ba amma yau kin kure ni Bilsok bilki gida da baki da sauran mutunci a idona har zaki iya cin abin da na ci ban da wani kika nema a baya ke so ta ki bi sai umma to yadda ka san abin duniya shi zai kake bu umma kin yi blocking dalin sa a saura ni ki blocking ko ba ki blocking ba zan blocking ɗinki asara dai an yi ta kin je kina bin mace wacce na san cewa ƙarya ke kin je kina cewa tana muryar maza to umma banda lokacin da na riga na gama mace na ta tun a maka ke ce ban miki ba kuma ke kika ce dan naji an ce ki bi umma in miki magana to duk tun ina maka na san cewa umma kuna yawo a zamzam kin bita to lalle san abun duniya bace gode wa Allah arzikin da ya miki bakin bita na aka turo min da voice na aka ce kin yi sata gol na ringa mamaki na shigan miki fada kuma nace ni ban zarge ki ba saboda ko menene umma ta biki a ce ke ma kin bita duka kun zama karnuka yau ina son ga miki a rashin kunya ta Bilsok idan kin isa ki fito ki ce zaki da ke ni in nuna miki na bi ƙarya rashin kunya ke wallahi ko a gaban baba na sai kika mun magana wallahi sai na bar miki kamun macen da nake ci kika bi kuma ke ma kin ci ni kuma na ci ki kuma ba sauran mutunci ni da ke gindin da kika haifi yanki shi na bude kika gani ki ga yanta inda mutuncin ki na ga maganin gindin ki a banza wafi na sha nonon ki a banza wafi ina sauran mutunci wallahi ban gan shi ba dukkan da isa in zaki sa hijabi dubu a jinki tsirara nake kana ganin umma tsirara to ni na baku ba to ga na sake fitowa TikTok din sodili duk yar durun wadda ya kutumar uba da take cewa a kira ni a yi min magana me yake hada ni da sodili zan ci durun uwarta don kutumar ubanta sodili ba kawata ba ce yar uwata ce don kutumar ubanta na fito ne magana duk tsinaniya da take kira na take cewa a kira ni a yi min magana sai na ci kutumar ubanta kowa rayuwarta take don kutumar ubanku kowa rayuwarta take ba wacce nake shiga rayuwarta saboda haka ba za a hana ni abin da zan nayi niyyar yi ba ina da sai ba wanda ya isa ya hana ni abin da nayi niyya don kutumar uban waɗanda suke kira ku fito ku yi min maganar ku fito ku yi min magana mana ko me yasa ba za ku fito ba gashi fito ki magana ta ce Nabila kuma Nabila arzikin da take da shi ma ni ba ni da shi kuma ni wannan yar uwa ta ce dan kutumar ubanku duk sakan daya